yadda alƙalin wannan muhawara ya ringa ce muku ku gaisa ku yi musabaha ka miƙa hannu ku gaisa, wasu sun ringa ƙalubalanta ka da wannan mataki daga ɗauka ko zaman ne bai yi maka daɗi ba, ko kuma da wasu kalamai da ka ringa faɗa cewa batu ne na shirka ko kan suna gani ko ka kafirta su. Me matsayin ka, me dalilin ka ne haka? Ba ni na kafirta su ba, Allah ne ya kafirta duk wanda yace ina da jisuri, su kuma su suke tabbatar da Allah yana da jisuri. Shi yasa da karanto suratul zukhruf aya ta 14 suka ce waja'alu lahu min ibadihi juz'an innal insana lakafurun mubin. Ashe kaga ba ne kafirta su ba, duk wanda yace manzon Allah shi na bulisi cewa duk wanda yake riya cewa Allah yana karkasuwa to kafiri ne mudalli. Wannan shi ne magana. Na ga magana kafirtawa ba mutum yake kira ya kafirta ba, Allah ne ko manzon Allah. Daga sanda mutum in motsa ya keta wannan ka'ida to ya zama kafiri. Amma kai na ba zan iya kafirta wani ba, sai dai abinda aya ta faɗa ko hadisi ta ne. To ɗazu mun samu wata sanarwa cewa gwamnatin Kano tana gayyata ku dukan ku je domin kun yi wannan tattaunawa ba tare da neman izini ba. Shin za ku amsa wannan gayyata ko? Wa gwamnatin Kano ko hukumar tace fina-finai ba? Hukuma? Tace fina-finai ban sani ba, ko kun samu takardar gayyata? Wata da abu ne na media ta sanar, wataƙila zan sani a gaba. Amma ita hukumar ta ce kamar ta ba ku awa 24. Awa 24? Wata cikin ma sani ba. Ni ma dai ban fi awa 2 da ganin sanarwa. Inda aka ce awa 24 ne to ba bai zama tabbaci ba, saboda ni abin da aka sanar da ni daban. Na samu wata sanarwa ta waya. Wace ce ke? Yawa kan cewa ana kira na Allah, na samu lokaci na so. Kuma amsa kira irin wannan hukumomi mun saba da shi. Ba na bane na a bayyana musu hujja da abu bai kamata. Ba da mu. To muna godiya da bamu wannan damar tattauna.